na gode auta ne wazirin waka gaskiya ne wannan har abada saraki wanda ba kowa ba ba za su fi ka ko ga ado ba ba za su kai ka ko ga kuɗi ba ba za su fi ka ko suna ba sarakin samarin agege ga tanar iro kai ina mazan suke yan nema su zo su gaida mai alfarma sarkin samari ba kowa ba kai a shaki dan maza sai ga maza ba zan ki in yi wa mata ba dan bari idan kuka ji ni auta waziri ba kowa ba in kiɗa ta na kan wasarauta ba zan ki wa mai nema ba ba zan ce ina da kuɗi ba ba zan ce ba ni da kuɗi ba ba zan so a ce waƙar da na yi ta aji ta ba a biya ba amma dai ka saurara a sannu ka sa lura ka gane sarakin samara a gege bai zo da wasan ba kai ashe yan maza sai tuba da sun ganka yiwa in ce jannaral kai iro kana burge kowa masoyin ma'aikin Allah kana nan da baiwa kana ba su girma su ma suna ba ka girma janaral kana ba su girma iro tafi da sun ba ka girma kai ma kai kana nan da girma ga miji kana dauke sara dai kana nan iro to babu saura janaral kana ba su girma iro tafi da sun ba ka girma kai ma ashe ka zamo zakin dawa sarki kake nan ma tafiyar ka ai kallo janar iran mu mai girma su tafi kana ba su girma iro tafi da sun ba ka girma kai ma ashe to ka ne na zurfa kake ka ji mai girma idan za a nema sai dai gida masu girma irin su tafi kana ba su girma iro tafi da sun ba ka girma kai ma muje labule sirrin daki maza ba su cimma muje lafiya sarar ka suke kana da girma dutse na fashin tamawa ne mutum ya kara kuma wuta kai kake haka iro general kake kuma sarki na samarin agege mai hidima Allah ya rika mata so muje lafiya numar saraki wanda ba kowa ba ba za su fi ka ko ga ado ba ba za su kai ka ko ga kuɗi ba ba za su fi ka ko suna ba sarakin samarin agege ga tanar iro kai ina mazan suke yan nema su zo su gaida mai alfarma sarkin samari ba kowa ba tashi mu zuwa sarki in ka juwa na baban zaba da na jiyo suna ta kururuwa sarki ashe baka zo ba ashe kana a guri kakan sana zuwa ba wai ba general na ce iro tafi dan gaba ƙarya ba buhu na kayawa za ya cika ya danna ka ban samu ba rugum kai kake babban motsi yanayin ka ba kowa ba kai mu je lafiya an kaka mai da dan wanda ya zama naka idan aka ce ga ira tafi da dole su za su jira ka idan har ka zo guri komai yawa dole zafi a ganka sarkin samarin agege na Legas ana zancen ka je jannaral iro tafi da Allah rika ma na baba Ali min tallabul zana yaba ma baba Ali min tallabul sai Ali baba Ali min tallabul ka isa ka zama duniyar mai isa ka cika dukkanin mai cika tashi mu je zuwa da Ali min tallabul sai Ali ya motar ka comfortable zauna ka yi comfortable sannan a gaida min tallabul Allah rika wa baba Ali min tallabul sai Ali na gode ga alfasina na gode nai tambare ina alfasina mazajen duniya na gare ga auta masu yin tambari na zo kai ma ina gaishe ka alfasino ina yaba girma ita ka wuce na sarki samarin mu mai alfarma sarkin samarin agege Allah riga jama'a saraki wanda ba kowa ba ba za su fi ka ko ga ado ba ba za su kai ka ko ga kuɗi ba ba za su fi ka ko suna ba sarakin samarin agege ga tanar iro kai ina mazan suke yan nema su su gaida mai alfarma sarkin samari ba kowa ba sarkin samari na agege kai zaman ka komai daidai general ira tafi da ta kama je dai kai dai saraki kananan mutanen kana ban girma kai waka idan ta sarauta ce auta waziri ka dauko sarauta idan har ta kai auta na kan gida sako aure idan har za a yi shi farko akan yi da baiko dale na uwa sarkin samarin mu babbar giwa saraki wanda ba kowa ba ba za su fi ka ko ga ado ba ba za su kai ka ko ga kuɗi ba ba za su fi ka ko suna ba sarakin samarin age
shege ga tanar iro ina mazan suke yan nema su gaida mai alfarma sarkin sama da ba kowa ba